domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata. Gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV. Ƙoshin wahala kashi na 30. Ina kwance kawai sai ganin mutum na yi a kaina tsaye. Na ɗaga kaina a hankali don ganin waye, saurin ɗauke idanuna na yi daga kansa. A take na ji duk wani so da nake ikirarin ina yi masa to a yanzu ya juye ya zama tsana. Ban san me ya faru ya koma hakan ba. Gashi cikin ya yi mini wani nauyi ga tsini a gaba. Mugun nauyi yake mini musamman ma idan na kwanta. Ya ƙaraso da sauri ya sangume ni sai kan gado. Ina ta shure-shure har da cizo da yakushe. Hannuna tsakale a wuyansa. Saboda ina tsoron faɗuwa, yana ajiye ni akan gado ya tsira min idonsa masu saka ni a wani yanayi, amma yau kallon cikin idon na yi masa. Na matsa gefe da sauri kamar na ga abin tsoro. A nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Murmushi ya yi, ya tsugunna a kusa da ni ya shafa cikina sosai. A sannu na ga wasu hawaye sun jiƙa fuskarsa tare da farin ciki duk a lokaci ɗaya. Duk ina cikin wani hali, musamman kaina da ke ciwo, amma sai da na yi mamakin kukansa. Na tashi da sauri daga kan gadon, da sauri na riƙe ƙasan marata na ce ash. Na tsugunna saboda tashin da na yi da sauri ya sa na ji wani zafin. Da sauri ya nufo inda nake zai taɓa ni. Cikin fushi na ɗaga masa hannu sannan na nuna masa hanyar ƙofa na ce, don Allah ka fitar min a cikin ɗaki tunda kai ba muharramina ba ne, kuma ka yi wa Allah ka daina taɓa ni. Tunda dai a yanzu babu wani sauran abu da yake tsakanina da kai. Da sauri ya ce, ƙarya kike Khairat, akwai abubuwa da yawa waɗanda ya sa har yanzu muke kamar da, har ma da ƙarin wasu, har yanzu ke matata ce. Tunda a cikin fushi na yi sakin, kin ga addini ya ba mu damar mu ci gaba da zama tare. Sannan Khairat ke ‘yar uwata ce ta jini, ko ba don komai ba, ga kuma cikina da ke jikinki. Kin ga kuwa akwai abubuwa da yawa a tare da mu. Da sauri na kalle shi na ce, a ina ka zama mijin nawa? Wallahi ni ban yarda ba. Tunda dai ai ba a so dole. Ni fa a yanzu wata irin muguwar tsanarka nake ji, wacce ni kaina mamakinta nake yi. Kuma cikin da kake maganarsa, ai zan haihu ko? Idan na haihu sai in baka ɗanka. Kaga shi kenan, babu wani abu tsakanina da kai. Sosai yake kuka kamar ƙaramin yaro mai shan mama. Na tashi cikin fushi zan bar masa ɗakin. Da sauri ya tashi ya sha gabana yana kallona da tsagerin idanuwan nan nasa. Duk da tsanar da na yi masa, amma sai na ji yanzu sam ba zan iya kallon idon nasa ba. Na sunkuyar da kaina sannan na ci gaba da magana kamar haka. Ya ci gaba da magana kamar haka. Khairat, na cancanci ki mini duk wani irin hukunci, amma don Allah ki sassauta mini hukuncin naki. Kada ki mini tsatsaura wanda ganin ki ma zai iya mini wahala. Wallahi Khairat, a can cikin zuciyata nake jin ki. Da sauri na ce, ni kuma a wajen zuciyata nake jin ka. Kaga kuwa tsana ce mafi muni nake yi maka. Don haka don Allah leave me alone. Na faɗa hakan ina kuka sosai. Hajiya Kaka ta shigo da sauri. Hajiya Kaka na shigowa na fashe da matsanancin kuka. Sai kuwa ta ja baya ta dafe ƙirjinta ta ce, yau na shiga ɗaka ban fito ba ni Ramatu. Kai Bilalu me kai mata? Da sauri ya kalli Hajiya Kaka ya ce, Kaka, don Allah ki taya ni bawa Khairat hakuri ta yafe mini don Allah. Da sauri Hajiya Kaka ta ce, a'a ba da ni ba. Kai sunduki ne da ba za ka iya bata hakuri ba. To ni dai babu ruwa na Allah, kuma ka zo ka fitar mana a ɗaki tunda ba ɗakin Rukayya ba ne. Ba kuma da kuɗin ta muka haɗa muka siya ba. Ita ma dai cin arziki take ko? To maza ya hanyar waje. In daina kallon wannan koɗaɗɗiyar fatar taka. Sosai maganar Hajiya Kaka ta ba shi haushi. Ya fita fu. Hajiya Kaka ta ce, uwarka Rukayya ita kake yi wa wannan haushin kamar kare, amma fa ba Ramatu ba. Ta faɗa hakan tana hararsa. Ta ce, yauwa, saura kuma wata rana ya zo ya miki daɗin baki ki sakar masa fuska, tunda baki san inda yake miki zafi ba. Ke ma sai kin rama duk ɗibar albarkar da aka yi miki. Ni ɗin nan zan baki goyon baya ki lugugwuta shi ya yi lis. Wannan ɗaga kan nasa duk sai ya daina yin shi.
Ni haushi ma kalaman kakan suka bani. Na ce, ni dan Allah ke ma ki fita ki bar ni kaɗai. Kuma ni na ce miki na yi zan kula shi har abada wallahi. Sai dai ya nemi wata matar ya aura amma ni na tsane shi wallahi. Wuri Hajiya kaka ta yi mini da ido. Na maganta na ce a'a lafiya kuma kike wani kallo na? Sai ko ta fara magana cikin fushi. Wato kin tsane shi ko? To ki kashe shi mana. Ai kanki kika yi wa asara ba Ramatu ko Ruƙayya ba ko kuma Abdullahi bawan Allah. Ɗanki kika yi wa asara don shi ne zai taso maraya. Don kin gani dai da 'ya'ya da jikoki da yawa. Kin ga dan na rasa ɗaya ba zan yi hauka ba. Ta faɗa hakan tana hararata. Ranar faɗa sai da muka yi faɗa da Hajiya kaka dan kuwa ko girki ma da kaina na tashi na yi da na ji uwar yunwar da nake ji tana neman kassara ni. Dan har yanzu ban daina wannan mugun cin ba. Da za a ajiye mini indomi 4 tas zan cinye. Ai kuwa bayan na ɗaga jalab ɗin taliya mai ruwa-ruwa wadda ta ji nama sosai ta ji attarugu. Na baje a falonta na zauna ina ci. Cikina kuwa yayi kamar tulu idan zan tashi da ƙyar nake tashi. Yanzu sai da dabara. Taliya ɗaya na dafa na zauna ina ci. Hajiya kaka ta harare ni. Sai kuwa ta fara magana kamar za ta yi kuka ta ce ni dai wallahi Bilal ya cuce ni da ya sake ki. Kika zo kina cinye mini abinci na. Jiya ma fa taliya 2 kika cinye gaba ɗaya Kairat. Wannan wani irin ci ne haka? Ni wallahi ina tsoron ko 'ya'yan aljanu ne suke cinye wannan abincin da kike ci. Sauri na kalle ta ina lomar taliyata na ce Allah ya tsare ni wallahi. Ni ki daina yi mini wannan fatan gaskiya. Kaf 'ya'yanki da jikokinki babu 'ya'yan aljanu. Kawai ni kuma sai ki wani ce 'ya'yan aljanu ke ciki na. Da sauri ta ce a'a fa Kairat dole in yi magana gaskiya. Ba ni in faɗi gaskiya wallahi. Ga cin nama kamar kura. Sai ki cika min naman miya a cikin girkinki. Ni wallahi ina zargin ma kina cinye kilo 2 kullum. Ni ma na ga ai ba kullum ake kawo min naman miyan ba. Da sauri na kalle ta na ce kaka ni fa wallahi ki bani tunda dai akwai abincin ki bar ni in ci. Haka kawai in zauna da yunwa. Muna cikin wannan fafatawar yaya Aliyu da babanmu suka shigo. Na yi ƙuri na tashi sai na ji na kasa. Dole na zauna na gaishe su. Baba ya kalle ni cikin tausayi ya ce ya cikin naki Kairat? Da sauƙi baba. Murmushi ya yi sannan ya ce kina zuwa asibiti kuwa? Kunya duk ta ishe ni sai na ce a'a baba ban taɓa zuwa ba. Da tsoro yake kallo na sannan ya ce haba Kairat yaya mace mai ciki za ta zauna ba ta zuwa asibiti? Ai ba zai yiwu ba ko? Da sauri Hajiya kaka ta ce yauwa gaya mata dai kai ma da kake namiji ka san daidai. Amma wannan yarinyar sai banta nake akan ta je asibiti amma fafar ta ƙi zuwa. Ko da yake da can ma fa cewa ta yi wa zubar da cikin za ta yi. Da sauri baba da ya Aliyu suka haɗa baki wajen cewa zubar da ciki kuma. Hajiya kaka ta ce ƙwarai kuwa ai yanzu wannan Kairat ɗin da kuke gani ba irin ta da ba ce. Ta yanzu sai fitsara abu kaɗan ta hauka da rashin kunya ko kuma musu ƙatauran kai kamar ubanta a lokacin yaranta. Ta kalli babanmu tana hararata. Baba kunya ta ishe shi ya ce kai amma Kairat abin ya bani mamaki. Ina iliminki ne na addini? Wayewarki take? Ai ko jahili ba zai zubar da ciki ba amma ke da hankalinki? Nan dai baba ya dinga yi mini nasiha sosai. Na fashe da kuka na ce ku yi haƙuri. Insha Allahu ba zan ƙara ba ni ma ba laifina ba ne. Laifin zuciyata ne. Sai in ji wani lokacin duk haushin kaina nake ji. Balle kuma wani. Baba ya ce babu komai a halin da kike ciki ai ya kamata a yi miki uzuri. Don haka idan har kika ji kina jin haka ki dinga addu'a sosai. Na ɗaga musu kaina yana ƙasa sai kuwa kaka ta ce yawan Malik kada ka ga abincin da kake kawowa yana saurin ƙarewa. To ba wani ke cinye shi ba sai wannan buhun simintin 'yar taka. Wallahi taliya 2 take cinyewa kullum. Biredi ɗan 300 cinye shi take. Naman da kuke siyo mini wallahi idan aka siyo min na sati ɗaya yadda ake da fa wannan a kwana 2 take cinyewa. Sosai abin ya ba su baba dariya. Yaya Ali ya ce cabɗi jam. Ki ce ni ma in ƙara kuɗin da nake baki ko? Da sauri ta ce ai kuwa dai dan ƙanwar Rumbu ce yanzu. Shi ma Bilal bari ya zo. Sai ya dinga ajiye mana kayan abinci buhu-buhu. Dariya muke ta yi har da ni ɗin.
amma tana cewa Bilalu, sai na ji duk zuciyata ta yi ƙunci. Baba ya ce mu shirya za mu je duba Baba Abdullahi a asibiti. Daga nan sai a duba lafiyata. Haka kuwa aka yi doguwar riga na saka buba mai buɗewa saboda yanzu duk kayana sun yi mani kaɗan sosai. Ai kuwa cikin dan ya ƙara tsini sosai. Hijabi na saka har ƙasa ruwan kofi wanda ya haska ni sosai, dama gashi na yi mugun fari. Muna fitowa Hajiya Rukayya ma ta fito har da Bilal ya hango ni. Na ga yana yi mini kallon tsaf, murna fal zuciyarsa. Yadda ya ga Kairat na tafiya da ƙyar sai abin ya ba shi tausayi sosai. Yana so ya taimaka mata amma kuma yana tsoron abin da zai biyo baya. Motar Yaya Aliyu muka shiga da yake jip ce, kusan mazaunanta 14 ne. Hajiya Rukayya sai wani nan take yi da ni dai kallon kowa kawai nake yi. Hankali na yanzu yana kan cikina. Ina haihuwa lafiya in ba su ɗansu. Dan ni yanzu hankalina ya koma kan karatuna don ma Zainab na taya ni yin wasu abubuwan. Jikin Baba Abdullahi ya yi sauƙi sosai. Dan ranar ma yana zaune ana ta hira yadda abin ya faru. Yaya Aliyu ya ce kai gaskiya ƙasar nan tamu akwai gyara. Yanzu fa babu yadda za a yi a ce gwamnati ba ta san abin da Damus yake yi ba. Amma an yi shiru an zuba masa ido. Yana ɗibar yaran mutane kamar awakai. Wani tunanin ya faɗo mini a zuciyata, na ce to Allah ya cika min burina. Amma tabbas ina son kawo ƙarshen zaluncin Damus. Hajiya Kaka na ganin duk an taru ta ce yauwa Bilalu, riƙe jakar Kairat ka raka ta ɓangaren masu ciki don a binciki lafiyarta. Ai kuwa da sauri ya ce to kaka bari in raka ta. Ya faɗi hakan cikin zumuɗi. Wata muguwar harara na banka masa sai ko ya kanne mini ido ɗaya. Jikina ya wani irin sanyi da kallon idonsa da na yi. Na murguɗa baki na fita. Sauri nake don ba na son ma haɗu hanya, amma kawai sai ganin shi na yi a kusa da ni yana dariya sosai. Na yadda nake tafiya na riƙe bayana da hannu ɗaya. Ga ciki kamar tulu sosai dariyarsa ƙular da ni take yi. Ka ga malam don Allah ka koma ko kuma in saka maka ihu in ce ban san ka ba. Dariya yayi yana riƙo hannuna. Na ji wani mugun shak. Sauri na cire hannun daga nasa na ce bawan Allah an gaya maka ni ban san addini na bane ko me. Ka sake ni har saki 3 irin sakin jahilci, sannan yanzu ka ce za ka riƙe hannuna. Sosai ya ji zafin kiransa jahili da na yi, amma bai nuna min ko a fuska ba. Tun daga nan bai ƙara magana ba har muka zo wajen ɓangaren masu ciki. Aka yi sa'a babu mutane sosai. Na shiga na samu wata likita, ita ce ta mini awo ta ce congrats lafiya ƙalau bebinki, amma yanzu 7 months cikinki ko? Mamaki sosai abin ya bani. Na ce ta ce okay ki dawo nan da sati 2. Na amsa mata da to. Ina fitowa na ga Yaya Bilal riƙe da jakata abin tausayi. Ban kula shi ba na fara tafiya a bina sai kuwa ce uwar biyu me suka ce miki? Wata muguwar harara na watsa masa kuma na ƙi yin magana. Takardar da ya gani a hannuna ita ya warce ya fara karantawa. Wata ƙwalla ce ta fara zubo masa. Ya ce Allah sarki baby na ka kusa zuwa duniya. Allah ya ba wa mamanka haƙuri ta dawo gare ni mu ci gaba da zaman aurenmu cikin so da ƙaunar juna. Wani kallo na yi masa sannan na ce Allah ya kiyaye. Yana faɗar hakan na yi gaba abuna har na koma wajen su kaka ban ga ya dawo ba. Can sai gashi ya dawo da wata ƙatuwar leda guda 2 ya miƙo mini guda ɗaya ya ce wannan maganinki ne a ciki ki sha akan lokaci. Ganin da mutane a wajen ya sa na amsa har da godiyata, amma a raina cewa na yi to wa ya sa ka? Sosai su Jidda suke shan wahala don an gano ita yarinyar Alhaji Damus ce. Ta yi wani iri da ita kamar tsohuwa. Duk ta yanƙwane abin tausayi. Babu wanka babu wanki. Jidda 'yar gayu amma yanzu babu gayu. Don azabar da take sha ma addu'a take yi Allah ya karɓi ranta ta huta. Najeriya zuwa ƙasar Germany. Allah ya karɓi ranta ta huta. Tun da wannan abin ya faru Alhaji Damus ya bar Najeriya zuwa ƙasar Germany don ya tsorata da abubuwa da yawa
musamman ma da 'yan jarida suka fara cika masa gida. Gashi kuma an gano shi ne yake ɗaukar yara. Gashi ya ji labarin an kama Jidda. Yana son dawowa Najeriya saboda yana son ya aiwatar da wani aiki. Dan gani yake yi kamar idan ya bar Jidda a raye, akwai babbar matsala a rayuwarsa, gudun kada ta tona. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ya kuke hango wannan rikicin? Me zai faru da rayuwar Jidda? Me kuma zai faru da rayuwar Kairat a gaba? Ku tara da ni. Ma'assalam.